kyautar gaban sauti. Zane waka ta 'yan mata, kulu siyasan nan an kudin taka. Ku girgiza, ku girgiza. Uzi alege na zo da gangata, gangata na da mata. Girgiza ku taka kulu siya 'yan mata. Lokacin ku yayi, zamanin ku yayi. Kar ku damu, lokacin ku ne. Girgiza ku taka 'yan mata, kwarausa ya ku juya 'yan mata. Zamanin ku ne da gangata. Biyo ku bai nan gaba za ku daina. Lokacin ku ne kar ku zauna. Ziyara muke baiti na zana. Ranar biki shagali murna muke. Allah ne ya kawo mu lokacin nan. Girgiza taka kurausa ya mata. Ranar biki shagali murna ke. Ni mauziya da muke na ta murna. Kai san kiɗan yana ta bane na gwagwalata. Ni ma ji nake kamar da yi na taka. Girgiza 'yan mata ku rausaya, girgiza 'yan mata ku rausaya. Ku je gaba 'yan mata ku dawo baya. Lokacin ku ne 'yan mata ku girgiza, ku girgiza ku rausaya 'yan mata. Komai ka gani daga Allah ne. Ni ma kwakwalwa ta Allah ne ya bani. Shi yasa na zo da baiti nake yi. Amma za kar ku damu, lokacin ku ne dai. Lokacin ku ne dai. Ku girgiza ku juya 'yan mata dai. Kar ku damu da ɗansa ido ne. Lokacin ku in ya wuce to ne. Wata rana ba za ku yi ba ne dai. Hayya sa 'yan mata ku juya. Zaka na ce ku rausaya 'yan mata. Girgiza 'yan mata, rausaya 'yan mata.